Kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel tamu, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Labarin da muka samu wai za a canza kudin Najeriya, ku lura wai za a canza musu fasali, ban sani ba ko 'yan 100 ko 'yan 1000 ne, haka dai aka ce da 500 har da 1000. Yawwa, to abinda nake so na ja hankalinmu a kai, tambayar shine menene makasudin canzawar, kuma mecece manufar, menene kuma dalilin. Muna tambayoyin ne saboda an yi a baya saboda tsabar gaba da musulunci kawai. Arnan ƙasar nan saboda sun rena hankalinmu, mu kuma zama susaye. Dan boko in ya samu mulki abin da ya dame shi kawai abin da zai samu kudin alayyahu, ba sa wakiltan addininmu. Da haka sai su yi wani abu kaɗan su ji reaction ɗinku, in kun yi shi sake yi. Tun zamanin tsohon gonan babban banki wanda gonan Anambra ne a yanzu, Suludo, suka yi haka abin da ke damunsu wai akwai Arabic a cikin kudin Najeriya. Arabic. To karkace wannan abu ne da ba a magana, dole mu dinga magana kan da shafe mu, saboda tsabar gabansu da addini sun kasa fahimtar ba ma larabci ba ne. An gane ko rubutun ajami ne, an yi amfani da haruffan larabci ne domin iyar da sako ga bahaushen da baya jin turanci. To dole ne turancin dole ne, amma ya san kudin shi dole ne. Waɗanda suke da wayo cikinku sun san da kudinmu ana kinsa fam ɗaya, haka a rubuce, haka ne, fam ɗaya da rubutun ajami. Lokacin da turawa suka ba da mulkin mallaka cewa suka yi za mu bar ƙasan nan kowa ya kawo wani abu na rubutu da za a bari a kudin ƙasa don ya nuna kuna da kalca irin taku. Inyamurai da sauran kafirai su suka kawo bakin boko suka ce mu ka koya muku wannan, we taught you this. Su ko 'yan arewa musulmi sun kawo mana rubutun aji, ba mu koya musu ba, kakannin suka koya musu. Wannan shine sirrin wanzar da rubutun ajami a takardar kudinmu. To nan tarihin ne ke kona musu rai, suka kawar da shi lokacin Suludo. Tunda sun ga kun yi shuru ba ku ce kala ba, za su kuma sake yi. Kuma ai mun samu da suka zama gwamnonin babban banki, mai suka yi a lokacin da suka samu damar reversin wancan sakacin da aka yi. To haka muke fa, ni na san a lokacin sai da aka kira Suludo da ni da marigayi Adamu Ciroma, Allah ji kanshi, a Abuja mu zauna. Suludo bai zo ba, mu tambaye shi me dalilin abin da kuka yi. Sai ga wani dan mugaci ai tsari, wani irin tsari, ba riga tsara ka, aka kishin addinin ka. Shekara 23 yau an yi interview da ni a AIT a Lagos, a Lagbado. AIT mai gabatar da shirin ta ce da ni, and now you are Islamizing our Nigerian currency. Na ce how? Gashi na makona musuluntar da kudinmu. Na ce kamar da Arabic. Na ce look at you, wai ga larabci nan a rubutun ku. Na ce kin ga ba larabci ba ne wannan, muna kiransa ajami. In biki sani ba ki sani. Hausawan da ba sa iya karanta turanci, don haka sai aka ɗauko haruffan larabci aka rubuta musu ajami. Naira guda naira dan kar aje a cuce su. Ba 'yan ƙasa ba ne, ba su da cancantar a basu information. Kin ce Arabic saboda biki sani ba. Yanzu na ɗauki haruffan boko na rubuta takarda zuwa ga wani, turanci ne ko Hausa? To ki biki gane ba. Na ce amma saboda tsabar ƙeta da ke zuciyarku. Na ce to in wannan yana nufin an musuluntar da kuɗi, to ai bakin boko yana wakiltar kiristanci ne, wanne fi yawa a cikin kuɗin namu? They look at you talking, you don't even know talking about it. Wannan wajen shekara kusan 25 kenan. Wata ran na hau jirgi daga Yola zan zo Kano. Kun san abin da ya faru lokacin da aka canza kuɗin, aka cire bakin boko, bakin arabiya kai. Sai na ga a cikin jirgin wani ya rubuta a cikin jarida, sai ya nuna sabuwar naira, sai ce our born again naira.
kun san kalmar born again ba ku san born again ba kalma ce ta coci kalimatun kanasiyya tabshiriya is an evangelical term our new born again naira haka muke zaune kawai to muna son mu san dalilin wannan abu din saboda tsabar ga tun ai matsalar su shine ba su da komai a addinin aiki kuka ba su ai komai na ku su yaƙe shi da suna da abin da littafin su ya karantar da su na sanin rayuwa ba su bata lokaci ma bata lokaci akan wannan ai shi yasa sai su aro ma suna na musulmi da sauransu misali amma in ba haka ba menene dalilin wai canza kuɗin kuma me dalilin wai ainihin shugabannin su rattaba hannu shikenan abin ya riga ya wuce ina wakiltan addinin kuke ba sun suka zaɓe ku musulmi ne wannan cin amanar mu ne gaskiyar magana da mai magana kan abin da shan haƙƙin ku tsare haƙoƙin al'umma kuna wakiltar mutane musulmi sunan kuna wakilci a ringa yi mana hawan ƙawa sai ku dinga kyalewa no zama lafiya haka lafiyar take a taɓa addini su la'alla ka ce wani dalili ne ake yi wani regulatory measure ake ɗauka financial ethics duka ta turancinka ne amma me dalilin cire wannan ainihin haruffa shi ba haushe ba shi da haƙi kenan dole sai iya turancin dole ne kirista ɗan masar ɗan coptic church in ya ce nasrun min Allah shi auren shi yayi daidai amma saboda tsabar bakin ciki ya kamata a cire wannan daga logo na NDA a Najeriya saboda musulunci ake ba su da komai illa komai musulunci a yaƙe shi blindly duniyar ilimi da fahimta ba a haka to kun dai ji bayanai zuwa gare ku waɗanda kuke da alhaki mu dai haƙƙin mu ga ya mu ku ko ku ɗauka ko ku yi dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya wannan shine tsokaci ɗaya cikin tsokaci guda 4 ba zan kawo sauran ba saboda mu samu dama mu karanta abin da muke so kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ta sannan ku danna mana alamar ƙararrawa mun gode